za ku ga yadda za ta kaya tsakanin ni da ita a cikin wannan fim mai suna El Clasico. Kuma za mu kawo muku shine a YouTube channel ɗin mai suna A Square Photocopy. Ko a je a mana subscribing, me ake cewa a danna ƙarora a following ko? Na san dai matasa suna son kallon ƙwallon kafa. Yasa wannan karin sai aka ci to bari a yi ƙwara ai masa kallon ƙwallon kafa. To kan ji. Idan haka za ku ga yadda take taka leda take. Shikenan duk lokacin da aka buga wasan ƙwallon kafa na El Clasico shikenan sai a sako min ke? Wannan wani irin ganganci ne da aure? Wai kan tim din mu ya ci shine kawai ne dariya shine ya koro ni. Inda su suka ci kuma shi ma ai da dariyan zai miki. To wallahi daga ke har mijin nan naki idan ba ku ajiye ƙwallon kafa kun ɗauki zaman aure ba wallahi za ku sha wahala. To ai da su ne na cika kuma in shine ma ai dariya zai mun ba. Salamu alaikum. Duk lokacin da aka yi ƙwallon kafa sai na ga bakin ciki ko? To ku ci gaba da yi. Ba ƴan Clasico ba ko menene kuke faɗa wai sunan shi? Ku ci gaba da yi. Tunda wasan ƙwallon kafa ya fi muku aure. Kada da kafara can ba abin da zaka gaya mu. Ka zo ina nan ina jiran ka. Anci ja kai, Ai ba ma. anci ja.